Mai gidan lafiya kwana biyu bana ganin abokin. Kinga, dan Allah kyale wannan yana da matsala. Abada Allah mai gida duk cikin abokin ba mai hankali ne kirki wanda ya san ya kamata kamar shi. Amma mai gida tun da ka samu matsala da shi. Na san cewa kai ne baka da gaskiya. Kin san abin da ya haɗa mu da kike cewa bana da gaskiya? Mai gida na san ya kamata ki tambaye ni me ya haɗa mu kafin ki fara faɗa min wannan maganganu. To mai gida me ya haɗa mu? Ina kudaden siyasa wanda aka bamu? Shine nace zan siyi gida da mota. Shi kuma yace min na siyi gida kar in siyi mota. To mai gida shi yasa nake gaya maka cewa abokin nan naka yana son ci gaba. Mai gida yanzu sauran kudaden ne yace kai da su. Wallahi wata yarinya ce kawai. Yace wai sai na aure ta da wannan kurada. Allah sarki mai gida shi mun fahimce ka bane masu. Rabu da shi munafiki ne. Ani dama ina ganin shi daga sifan munafiki.